Barka da zuwa Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Shiryawa yi cikin kayansa normal irin na gida, babu kowa a falo, Umma tana ciki, don haka babu ɓata lokaci ya fice daga gidan. Tafiya yake a mota, zuciyarsa tana hasaso masa yadda zai ganta. Finally, bayan kusan wata guda yau zai ganta. Kamar yadda ta faɗa masa kuwa tana zaune ta juya bayanta daga inda yake tahowa. Duk da ya san tana jin takun tahowarsa wajen. Dija, kunyar juyo da fuskar ki kike gare ni komi dan na san kin ji zuwa na. Abin da nake ji game da kai ma har yafi kunya Imran a duk abin da nake a rayuwata. Nakan saje a waje ne yi abin da nake so sannan na bar wajen tare da ajiye tunanina a cikin zuciyarsu sannan bana waiwayar su koda kuwa da kaɗan ne. Sai dai kai zuciyata ta gagara fitar da kai daga cikin raina. A tunanina idan na sauke fansata a kan mahaifiyarka na tafi zan manta da kai, amma kuma ba haka ba ne, musamman da ya kasance ina kallon shige da ficenka a kullum. Na gagara mantawa. Samun waje ya zauna a kusa da ita yana kallon ruwan da yake gabansa. Wannan zancen dama na san haka ne. Tunansa kawai kike a cikin kunne na Dija. Na riga na sani kina sona kamar yadda nake son ki. Abin da na kasa sani shine yadda kika ɓoye cikin duniya inda duk idanuwana ba za su iya tsinto ki ba. Abubuwa kaɗan zafi suke min tare da nauyi a zuciyata saboda komai sai na haɗa da tunanin ki cikin Sadija. Na san hakan Imran. A haka ne a nawa ɓangaren nema ina son tsayawa a gefenka sai dai kuma matsalar da zan jawo maka nake tunani. Kai ne babba a gidan sarauta. Nan gaba kaɗan za ka zama sarkin garin nan. Idan da kwana ta yaya za ka nuna ni a matsayin matarka a haka Imran? Wannan kike tunawa? Shi yasa kika guje ni akan haka? Sadiq ya tsaya wa matarsa, ita ma ta tsaya a gefensa, amma kuma ke ko sau ɗaya kin kasa yarda da ni Dija. Na yarda da kai, abin da nake gudu shine sai mun shaku da juna na tafi magarkama na barka. Baki yarda da ni ba? Tunda ba za ki tsaya tare da ni ba, har Allah ya yi nasa hukuncin. Ina son ki Dija, guduwarki ba zai sanja komai ba, face ƙara mana wahala. Shikenan idan hakan kake so zan amshi soyayyarka Imran, ni ma ganin ka cikin wannan halin ba so nake ba, sai dai ina mai tabbatar maka dole mu shirya mai zai zo ya tafi, duk da na san ƴan uwanka da su Sadiq ba za su ƙini sosai ba. Me kike nufi da hakan? Yar Dariya Dija ta yi tare da kallon Imran ta jije ga kai. Har yanzu baka sanni ba, baka gama sani na ba. Abin da ka sani ma na rayuwata ba mai daɗin ba da labari ba ne, amma duk da haka ka yarda na kasance a bar son ka. Na yarda shi su halitta ne, sannan kuma daga Allah ne. Mutum baya son ji kaddararsa, sannan baya zabar wanda Allah zai jarabce shi da santa. Komai zaki ce ina ji a cikina, ke alkhairi ce a gare ni. Addu'ar da na dade ina yi wa Allah kan ya hada ni da mace ta gari ba za ta tafi a banza ba. Na faɗa na sake faɗa yadda kike nuna wa mutane suke aibata ki, sannan kuma suke tsoron ki, ba haka kike ba. Kin fi mata fiye da 1000 idan aka jera su. Kuma bana miki shakka cewar ke zan zaɓa a cikinsu. Dija, ina son ki har cikin raina kuma bana nadamar hakan. Raurau da ido Dija ta yi, tana maimaita abin da yake faɗa a cikin kanta. Hakika ita kanta ta san soyayyar da suke ma junansu. Sun shaƙu da juna sosai. Zan nuna maka wanda babu wanda na taɓa nuna wa shi a tsawon rayuwata. Zan bayyana maka haka ne saboda na nuna maka cewa na yarda da kai. Amma har yanzu zuciyata kokwanto take da alaƙar mu, ina jin tsoro. Katse ta yi ta hanyar cewa Dija yanzu babu sauran abin da ban sanar da ke ba na game da soyayya ta gare ki, ba zan tilasta ki dole sai kin amince ba a yanzu. Na fara jin babu daɗi saboda roƙonki da nake. Ni zan tafi, magariba ta yi, ki kula da kanki sosai. Sannan idan na kira ki na yi kewarki ki taimaka min ki ɗaga. Yana gama faɗin hakan ya juya zai bar wajen har ya fara yin nisa. Ya ji abin da ya zuƙe masa ruwan kai. Mai zai ji muryar kamriya. Disatif Khalil, karka guje ni. Ina faɗa ne don ba ni da zaɓi, ba don ba na son ka ba.
komawa ta wajen aiki ma domin ka ne, saboda na dinga kallon ka ina kula da kai a koyaushe. Yi maka hidima abu ne da ba zan taɓa gajiyawa ba. A da na kasance mai harshen damu wajen kamanni, yanzu kam zuciyata ta kai makura wajen ɓoyewa. A tsaye yake kyam, komai na jikinsa ya tsaya da aiki. Ya daɗe a haka kafin ƙafafunsa suka taimake shi, suka mai da shi zuwa inda Dija take durƙushe tana ƙunjin kuka. Shi ma tsugunnawa yi a gabanta tare da zuba mata ido. Ya rasa mai zai ce, gaba ɗaya haruffan bakinsa sun tafi yajin aiki. Ka yi haƙuri Khalil, Imran, Junaid, komai ya faru ne da dalili, sannan babu yadda zan yi sai haka. Wasu sun sha wuya tare da Dija Mabaraciya, sai suke ɗaukar fansarsu tare da ita. Wasu kuma sun sha wahala ne tare da Kamuriya, V-Lady, su ma sai suka ɗaukar fansarsu tare da ita. Tsawon rayuwata na yi ta yadda zan bambanta waɗannan mutane biyu, ta yadda wanda ya sha wuya da ɗaya, kar abin ɗaya ya shafe shi. Kai ne mutum na farko da ka haɗa alaƙa da Mabaraciya kuma Kamuriya ta bayyana kanta ba don komai ba sai don abin da mutane ba su gane ba. Su mutane biyun zuciyarsu guda ɗaya ce ba biyu ba, ciwon kowace da ƙalubalanta kan jiki guda ɗaya ke faɗawa. Haka filin ɗinta, walau bakinta ciki ko kuma farin ciki. Ni ma mutum ce, ina da iyaka ta Khalil, na daɗe da kaiwa iyakar, amma ban san na kai ba. Kai ne ka taimake ni, ka nuna min na kai wajen da ba zan iya sake ɗaukaka ba. Ni ma ina buƙatar na jingina a jikin wani, ba wai kullum na dinga jan wasu su jingina da ni ba. Abu ɗaya nake so ka sani da Satif Khalil, kamar yadda Dija take son ka, haka ma ga Kamuriya. Ita ma tana matuƙar son ka. I'm sorry, I love you. Kuka ta ci gaba da rusawa. Khalil yana sauraron ta, gaba ɗaya ya rasa mai zai. Tuno action ɗin Dija yake da kuma Kamuriya. Duk da ƙwarewarsa a fannin bincike, bai isa ya ce mutum ɗaya ce. Duk da yana ji a cikinsa ya san Kamuriyan, amma kuma bai taɓa kawo hakan a ransa ba. Buɗe idonsa yi a kan fuskarta da ta jiƙe da hawaye, wanda hakan ya sa fatar da ta saka ta fara tasowa. Hannunsa ya kai wanda yake rawa, ya daɗe ya ɗaye daga kan fuskarsa. Take kuwa fuskar Kamuriya ta bayyana tamkar abin almara. Kenan wannan ita ce fuskarki ta ainihi, wato Kamuriya? Ɗaga masa kai kawai ta yi don ba ta san ma mai za ta ce ba. Tashi na kai ki gida, dare yayi, kar ki faɗa wa kowa wannan maganar. Ki ci gaba da yadda kike. Gobe idan kin ji aiki za mu yi magana. Ina son na san komai, dan nima na kai makwara wajen saka ni a duhu da kike yi. Idan har kin yarda da ni za mu yi rayuwa tare, to ba na son ku ki ɓoye min komai. Insha Allah ba zan ɓoye maka ba, amma kar hakan ya saka ka cikin wani tunanin. Yar Dariya yi tare da cewa, baccin da ban yi ba na tsawon wata guda, yau zan yi shi cikin walwala. Hankalina ya kwanta yanzu fiye da yadda kike tunani. Na gode da kika yarda da ni, ina fatan na kasance ni ne. Take majinginar da ke ma yanzu za ki jingina Dija. Tashi mu tafi na kai ki gida. Yau a can ma zan ci abincin dare, gobe kuma zan koma gida. Zaro ido kamar ya ta yi, amma bata ce komai ba. Sai ɗan murmushi ta yi kawai. Tashi ta yi suka nufi motar tasa, babu wanda yake cewa komai. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Yana fakin ɗin motar, ta nufi sashensu ba tare da ta kalle shi ba. Shi ma murmushi tare da bin bayanta kawai. Sallama ta kwalla, amma babu wanda ya amsa mata. Leka ko ina ta yi, amma babu kowa a cikin gidan. Haka kawai jikinta ya bata babu lafiya. Fitowa ta yi da gudu za ta je sashen Hajiya Saratu. Anya suka yi karo da Khalil, wanda ya biyo ta zai bata wayarta da ta bari a mota. Lafiya na ganki haka, me yake faruwa? Babu kowa a sashen, ina gaba lafiya ba gaskiya. Tare suka nufi sashen Hajiya Saratu, sai dai nan ma babu kowa sai masu aiki kaɗai. Sala ta kalla ta zo wucewa da gudu ta riske ta tare da tambayar ta me yake faruwa. Anti Kamuriya baki san me ya faru ba? Anti Sabra ce ta sule a tiles ɗazu da yamma ta faɗi, shine aka ɗauke ta zuwa asibiti a sume jini yana zuba. Me kike cewa? Faɗuwa kuma da wannan cikin? Ya ilahi. Khalil, maza mu wuce asibiti. Da sauri suka koma motar suka ja da gudu sai General Hospital inda aka tafi da ita. Kamuriya sai kuka take a motar tana kiran sunan Sabriya. To masauraro, wato kenan ma to shi kenan dai, kuma ku je ku fahimta da kanku. Na san yanzu kun san Kamuriya ita ce Mabaraciya. Mu dai je gaba.
Barka da zuwa Alajabi Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.